Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau ina tafiye muku da wasu kwatalin wasa ne ga sunan a cikin ledoji 'yan ƙanana wanda na samu a yanar gizo kuma suka yi matuƙar bani sha'awa, don haka na ce bari na siya domin na nuna muku da kuma nuna muku yadda ake amfani da shi. Shi dai wannan kwatalin wasa ya zo ne a kaloli daban-daban, kama daga yellow, ruwan hoda, ruwan lemo da sauransu. Ita wannan kwallo ta hannuna na haɗa ta ne da ja da kuma blue, wanda sai ya bani ruwan shanshan bani. Kuma wani abin sha'awa shine bayan ya bushe sai ya tauri kuma sai kwallon yake tsalle, wanda ya matuƙar bani sha'awa. To a wannan bidiyo dai abin da zan nuna muku shine zan haɗa waɗannan kaloli. A nan muna da guda 13. Zan haɗa su guri ɗaya domin mu ga shin wani kala zai bamu. Shi dai gaba ɗaya zo ne a ledoji guda 36, wanda a cikin su ne na zaɓi waɗannan guda 13 kuma zan haɗa su tare domin mu gwada. Gwaji ne za mu yi in nuna muku me zai bayar. Yawwa. To daman kafin na fara bidiyon na riga na cicciri kaɗan-kaɗan daga cikin kowane leda sai na ajiye su a guri ɗaya. Kuma gashi nan kamar da kuke gani sun haɗe da juna. Wannan yana nuna kenan idan in dai ba so kake su haɗe ba, kar ka ajiye su guri ɗaya tabbas. To yanzu za mu harhaɗe su domin a ƙarshe mu ga shin wani kala zai ɗauka. To tun daga yanzu dai na san za ku iya ma cankar wani kala sabon kwatalin wasanmu zai zama. To gashi nan dai ya zama ruwan lemo ne. Ruwan lemo mai matuƙar kyau domin kuwa bai turi sosai ba, sannan kuma zan iya cewa kalar ba ta yi kaɗan ba kuma bai turi sosai ba, kuma shi ma ƙwallon yana tsalle kamar wancan. To dama abin zan nuna muku kenan. Idan kuna da wani abin faɗa sai ku faɗa mana a ɓangaren tsokaci. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku jinjina mana, ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai an jima. Ku biyo mu a wani bidiyon mu na gaba.